Masu sauraro Assalamu alaikum da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka da Iran sun kai wa juna hare-hare a yankin Gabas da Tsakiya, lamarin da ke neman illata ƙwarya-ƙwaryar dakatar da buɗe wutar da aka yi. Ƙarin wasu hare-haren da Isra'ila ta kai sun fada ciki da kuma kewen birnin Tyre da ke kudancin Lebanon, inda suka fada kan wani gini da ya kama da wuta daga bisani. A Najeriya, jam'iyyar hamayya ta ADC ta bayyana sakamakon zaben fitar da gwani na shugaban kasa da aka yi, inda ta ce tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ne ya samu nasara. Sai dai wasu daga cikin masu neman takarar tunu suka ki amincewa da sakamakon. To dama shi zaɓe ba ka raba shi da korafi, wannan yasa idan an yi kwamitin da bai gudanar da zaɓe ake yin kwamitin da bai kula da korafin mutane. Abin da muke so kowa ya fahimta a shi nan shine wannan zaben da aka gudanar zaɓe ne na cikin gida, babu wanda ya yi nasara kuma babu wanda ya fadi. Yankin Tafkin Chadi wuri ne da ke da albarkatu na ruwa da aikin gona, wanda al'umma za ta iya rayuwa hankali kwance. To sai dai kuma wani abu da ke addabar al'ummar yankin shine rashin tsaro. Tafkin Chadi yanzu shine mafi zama tunga na Boko Haram. Ko da Hassan Bisa suna ne suka fi. Saboda shi yana dukkan abin da adam yake bukata. Shi in ka zauna ko kowa bai kama komai ba, kana da abin da ke bukata. To kaga wannan duk wanda yake yaki ya samu wannan wurin ya riga ya samu inda zai zauna. To akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Masu sauraro Assalamu alaikum, Aisha Sharif Babba ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar ƙarin wasu hare-haren da Isra'ila ta kai sun fada ciki da kuma kewayen birnin Tyre da ke kudancin Lebanon. Gwamnatin Australia ta ce tana neman diyya ta kusan dala miliyan 1,000 da miliyan 500 daga katafaren kamfanin samar da kayayyakin amfani na Amurka 3M. A Najeriya, ƙungiyoyin Fulani makiyaya na ƙasar sun mayar da martani kan wani rahoton Amurka da ya yi ikirari cewa Fulani masu ɗauke da makamai na ci gaba da gagarumar mamaya a gonakin Kiristoci da kuma kai muggan hare-hare akan wuraren addinin Kirista da na Musulmai. Wannan rikotin a gaskiya ya dan kwantar mana da hankali kaɗan don an samu ci gaba daga yadda ake a baya. Su hukumomin sun fara samun fahimtar ainihin yadda rikicin ƙasar Najeriya yake, kamar yadda ya shafi addini. To waɗannan da ma wasu rahotanni duk akwai a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na soma da labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ce ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai a agogon Najeriya da kuma Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta zargi Iran da saba ƙa'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta bayan da ta harba makamai Kuwait. Gobara ta yi ajalin ɗalibai 16 a wata makarantar kwana ta mata da ke Kenya. A Najeriya, yayin da ayyukan daba ke ta'azzara a wasu sassan arewa, musamman ma jihar Kano, wani babban ɗan siyasa daga jihar yana da shawara ga takwarorinsa 'yan siyasa. Ya zama wajibi a daina yawo da makami ɗin nan da ba su ƙwayoyin nan da a kamfen ɗin. A daina ɗaure musu gindi ana yin wannan, a fito a da kenan kuna yin wannan abu. Ana yi, ai gashi a fili. Har ila yau a Najeriya, da alama dai sakamakon da aka fitar na ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC ya bar baya da ƙura, inda waɗanda suka yi rashin nasara suka yi fatali da sakamakon. Tun daga farko muka ce inda aka bi ka'ida aka yi zaben nan, duk sakamakon da zaben ya fito da zamu amsa. Amma abin da ya gudana a jihohin da aka yi zabubukan nan kwata-kwata ba su bi ka'idan zabe ba. To za kuma mu ji yadda wata kungiyar Fulani ta yi jan hankali kan yadda ta ce wasu jami'an tsaro na takurawa matasan Fulani a yayin bukukuwan sallah. Amma sai na fara da karanto labaran duniya.
Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ce ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 a agogon Najeriya da kuma Nijar. Wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce ita da Iran sun amince da shirin yarjejeniyar da za ta tsawaita tsagaita wuta da suka cimma. Firaministan Isra'ila ya baiwa sojojin ƙasar umarnin faɗaɗa mamayar su a zirin Gaza. A Najeriya ƙungiyar kwadago ta NLC ta koka kan yadda tattalin arziki da kuma matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar. A kwanan nan an je an kwashe yaran makaranta, to abun ya fara kai wani matsayin abun tsoro ga kowa a ƙasar nan. Ba dama ka tashi daga nan zuwa wannan jiha zuwa wannan jiha, kamar za ka yi salati ne kawai, kamar cewa sai dai an ganka kuma ba ganka ba ta kare kenan. Har ila yau a Najeriya yayin da ayyukan daba ke ƙara ta'azzara a wasu sassan arewa musamman ma Kano, wani babban ɗan siyasa daga jihar yana da shawara ga takwarorinsa 'yan siyasa. Ya zama wajibi a daina yawo da makami ɗin nan da ba su ƙwayoyin nan da a kamfen ɗin, a daina ɗaure musu gindi ana yin wannan, a fito a yadda kenan kuna yin wannan abu. Ana yi, ai gashi a fili. To akwai duk waɗannan da ma wasu rahotanni, amma farko sai na fara da karanto labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkanmu da warhaka da fatan an waye gari lafiya. To kamar kowace rana bayan an sha labaran duniya a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa kashi na farko na 'yan kasar Ghana 300 da aka kwashe daga Afirka ta Kudu sakamakon sabbin hare-haren kyamar baki sun isa gida lafiya. Muna kuma tafa da rahoto kan yadda a kasashen Afirka a duk lokacin da layya ta kama jama'a na fatali da kula da tsaftar muhalli inda ake barin datti da ledoji har ma da jini akan tituna. Hedikwatar tsaron Najeriya ta bayyana samun nasarar kashe 'yan ta'adda fiye da 317. To kai tsaye za ku iya bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma kasashen nahiyar Afirka. Ciki har da Najeriya da jamhuriyar Nijar da Ghana har ma da Senegal. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kafin jerin rahotannin da muka tanadar muku sai an sha labaran duniya. DW labarun duniya. An yi musayar wuta tsakanin Amurka da Iran a kusa da mashigin ruwa ta Hormuz. EU za ta faɗaɗa matakin kare tattalin arzikin ƙasashen ƙungiyar daga barazanar China. Hukumar Lafiya ta Duniya na ta faɗi tashin shawo kan cutar Ebola da ke zama barazana ga harkokin kiwon lafiya a Afirka. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraron mu barkamu da warhaka da kuma kasancewa da ku a zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW wanda ke zuwa muku daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Da fatan ana ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. To a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji yadda a Gabas ta Tsakiya a daidai lokacin da Iran ke kai hare-haren ramuwar gayya ga Amurka. Trump na barazanar faɗaɗa hare-harensa kan ƙasar Oman. Muna tafi da rahoto kan tarayyar Najeriya take kashe tiriliyoyin nairori a bangarorin hanyoyin sadarwa. A jamhuriyar Nijar kuwa tsaro ne ake sa ran zai inganta bayan wasu matasa 'yan daba sun amince da ajiye makamansu. Duka waɗannan da ma wasu ƙarin shirye-shiryen za su zo muku bayan kun sha labaran duniya tare da Muhammad Awal Balarabe. DW labarun duniya. Ɗalibai da dama sun mutu sakamakon tashin gobara a wata makarantar kwana ta ƙasar Kenya. Shugaban addini Mustapha Khomeini ya zargi Amurka da Isra'ila da neman durƙusar da ƙasarsa Iran.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa yanayin zafi zai kai ƙololuwarsa a tsakanin shekaru 5 masu zuwa. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu mu barkamu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW wanda ke zuwa muku daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. To a jerin rahotannin namu na wannan yammaci a jihar Kano, Najeriya, a yayin da ake ci gaba da dambarwar siyasa kan dan takarar gwamnan jihar a jam'iyyar ADC, ana ci gaba da dambarwa kan masarautar jihar bayan hawan sallah na sarakuna biyu. Wannan ne ma zai kasance jigon shirin. A jamhuriyar Nijar kuwa kungiyoyin direbobin kabu-kabu da masu adaidaita sahu ne suka yi wani yunkuri na taimakawa wajen yaƙi da matsalar shan miyagun ƙwayoyi. Za mu je gabashin Afirka domin jin yadda Habasha ta ɗauki matakin murkushe 'yan adawa saboda fargabar barkewar rikici gabanin zaben 'yan majalisar dokokin ƙasar. Akwai ma wasu rahotannin bayan waɗannan. Amma bara mu fara da sauraron halin da duniyar ta wuni tare da Muhammad Awal Balarabe. DW Labarun Duniya. Kasashen Amurka da Iran sun zargi juna da karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ke tsakaninsu. Tsohon shugaban ƙasar Yemen Abdurrabo Mansur Hadi ya rasu a ƙasar Saudiya. Kotun tsarin mulkin Madagascar ta yi watsi da bukatar tsige sabon shugaban mulkin sojan ƙasar. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, karfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana. Shamsiya Haruna. Mai sauraro barkanmu da wannan lokaci da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa yayin da Amurka ta sake kai wani sabon hari kan sansanonin sojin Iran, rundunar kare juyin juya hali ta fara mayar da martani tare da gargaɗi daga kausar murya. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya zama halastaccen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC. Uganda ta rufe iyakarta da jamhuriyar demokaradiyyar Congo saboda kaucewa bazuwar cutar Ebola. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo. Umaru Sani. To jama'a barkanmu da wannan lokaci ga kanin labaran duniya. Jam'iyyar adawa ta ADC ta tsayar da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar a matsayin ɗan takararta a zaben 2027 da ke tafe. Jamhuriyar Nijar ta karbi ɗaruruwan 'yan gudun hijirar Najeriya da suka tsere wa hare-haren mayakan lakurawa da aka kai a baya-bayan nan a wasu sassan jihar Kebbi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci dakarun ƙasarsa su kwace iko da kaso 70% na zirin Gaza duk da yarjejeniyar tsagaita wuta. Tun ziga labaran yadda suke. Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sashen Hausa na rediyon ƙasar sun ke muku marhabin dalale cikin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Da fara kamar kullum akwai labaran duniya, kafin kuma daga bisani a saurari rago shirye-shiryenmu na yau da kullum. Kafin shan kanin labaran muna ci gaba da yi wa al'umman duniyar musulmi fatan bikin babbar sallah, da fatan ana gudanar da shagulgula lami lafiya. Ga kanin labaran. Shugaban ƙasar Sin ya amsa wasikar da ɗaliban ƙasashen Sin da Amurka da ke haɗakar sada zumunta tsakaninsu suka aike masa. Ƙasar Sin za ta baiwa waken kofi na ƙasashen Afirka 53 damar shiga kasuwarta tun daga ranar 20 ga watan Yulin bana. Za kuma a ji cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu na tarayyar Najeriya ya jinjina wa sadaukarwa da juriyar 'yan Najeriyar, wanda hakan a cewarsa ke haifar da sakamako mai kyau. Kuna tare ne da tashar CRI